Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ya sha yaduwa cewa idan aka yi saki, za ku ji mutane ana ta yada cewa idan aka yi saki al'arshin Allah na girgiza. To da gaske wai idan aka saki mace al'arshin Allah yana girgiza akan haka? To an dai akwai wani hadisi wanda Ibn Adi ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Kamil mujalladi na 5 shafi na 112 wanda hadisi Abu Huraira wanda yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tutalliqu fa inna talaqa yahtazzu lahu al-arsh. Kada ku yi saki saboda shi saki al'arshin Allah in aka yi saki yana girgiza saboda wannan sakin. To wannan hadisin shin ya inganta ko bai inganta ba? To malamai dai sun ruwaito wannan hadisi kamar da kuka ji wannan Ibn Adi ya ruwaito shi a cikin Al-Kamil, haka kuma Khatib al-Baghdadi shi ma ya ruwaito shi cikin Tarihu Baghdad mujalladi na 12 shafi na 191, haka kuma ta hanyar Ibn Jawzi kenan a cikin Al-Mawdu'at mujalladi na 2 shafi na 277. Za ku ji mutane da masu ruwaito wannan hadisin ta hanyar Amr bin Jumai an Juwayber an Dhahak an Nazal bin Sabra an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kamar da kuka jire. To amma shin wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Malamai sun yi magana sosai akan rashin ingancin wannan hadisi, kamar shi Al-Khatib al-Baghdadi din wanda ya magana a cikin Tarihul Baghdad din shi mujallal 12 shafi na 187 akan cewa hadisin nan mawdu'i ne, shi hadisin bai inganta ba. Shi ma Ibn Jawzi ya yi magana a cikin al-Mawdu'at dinsa inda ya rawaito hadisin wanda yake cewa hadisin mawdu', cewa wannan hadisi ne wanda yake mawdu'i ne, kirkirarren hadisi ne. Saboda haka za ku ji mutane da dama suna yada hadisin amma kuma asali hadisin bai inganta. Malamai da dama sun yi magana sosai akan rashin ingancin hadisin, hatta babban malamin mu al-muhaddith na wannan zamani Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi magana kan rashin ingancin wannan hadisin a cikin al-silsilatu ba'ifa din shi mujalladi na 1 shafi na 278 hadisi na 147. Saboda haka magana cewa al'ashin Allah yana girgiza in ayi saki abu ne wanda yake ba haka yake bai inganta ba, kuma hadisin ƙarya ne. Amma shi saki a musulunci dama wani abu ne wanda bai da kyau. Wasu malamai sun kai ga cewa haramun ne ma yin saki, wasu malamai sun kai ga cewa makruhun ne, cewa ana yin saki ne dai sau in ta kama amma ba wani abu ne wanda ake so ba. Kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu a cikin Majmu'ul Fatawa dinsa mujallali na 33 shafi na 81 yake cewa mai al-aslu fi talaqi al-hadr, cewa shi asalin saki abu ne wanda ba a so, ba kyau bane, bai da kyau. innama ubihu minhu qadar al-haja. Kadai shi abin da yake halatta a cikin saki shine wanda abu wanda yake gwargwado, kawai wani abu ne ake bukata. In kamar yanzu aure aga ba zai yi zaman shi ba zai yi ba, dole sai a rubuto shine za a yi saki, amma haka nan kawai ai saki wani abu ne wanda ba a so. Haka kuma gaban malamai su Uthaymin da sauransu da dama wanda suka magana akan shi saki asalin shi makruh ne, kuma suka zo da shawahid a cikin Al-Qur'ani. Saboda haka a takaice dai wannan hadisin da ake yadawa cewa al'ashi Allah yana girgiza idan aka yi saki, hadisi ne wanda yake mai mawdu'i ne, hadisi ne kirkirarre, bai inganta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.